ya taɓo ni wannan karan. Usman ya taɓo ni wannan karan wallahi da ni yake magana. Alhaji wannan ai yanzu gida ba naka bane. Ha? Ya ba gida na bane? Ka daina goyon bayansa. Ni ku duddufin barkono iyakacin mace gwiwa ni ka dangaren bakin tulu a karni a kar tulu a kyale ni in bata ruwa. Usman ya zama annoba. Usman ya zama masifa. Usman ya zama bala'i a garin nan. To yanda kuke ƴaƴansa shi ma Usman din ai dan shi ne dan uwansa ne. A lulluɓa kaza bargo da kuma gashin ta abota a ciki aka to daga mun zo kan maganar masallaci sai da ka shiga harkata ka ce kan na siyar wai zaka ban jari. Yan uwanka nawa ne yanzu suke da buƙatar taimako ba mai iya mutum sai Allah. Wannan ba taimako za a yi maka ba? Kai zaka taimakan na ce kai zaka taimakan yan uwanka nawa ne suke da buƙatar abinci yau ba su ci ba ai wadata mutum sai Allah. Kai waye kai mutum mai rauni gajiyayye. A to ai da baban Faisal mun dauka ai babu mazaje a garin. Kai ba mazaje inna lillahi amma wannan yaro ka ci mutunci na. Ina ji kan kaura kugil. Ya yi ubana. Ubana ya yi ne sana. Wani yaro wadan masifa kankara tafiya wata a watan Ramadana naira 800 dan masifa kankara da talaka zai sha. Kato ka ɗauka irin wannan gangame miyar yar banzar kankaran nan wanda sai an wanke hannu an wanke kafa a ciki naira 500. To billahi laji wannan mutanen sai ka tashi sai ka dada zagiya sai ka tashi. Ni mai kaunar ka ne ni mai gaya ma gaskiya ne kuma ni mai son ka ci gaba ne. To shi bai saboda kawai yana ta kai yana wannan ta kamar su. Au. Kuka za ka yi Usman din. La ilaha illallah Muhammadu. To yanzu me rage hajiya me rage? Dukiya ta gaba da me rage? Ya je ya kassara ta ya lalata ta. Ayya!